wayo ni M Abdullah, kun gani dai so ba na yi, gashi yau ta ce mun kulla, malama ta kira ni masoyi, yaya zan yi a yau don Allah, kin ga so na ce ba na yi. Dakata ka bar zancen nan, karkasa na fada gunnan, san kana saka zucin nan, batu na so na yi bayani, ka amshi so kai mani nuni, ba za na bar ka bakar da ka bar ni. Malama ta ki bar faɗin haka, ni kamar da agunki ne duka, don karatu agunki ne duka, malama ta girman kikin rika, ni karatu na zo ki san haka. Ba zan iya ba, yaya zan da ke malama. Ni ban fahimta ba me kake nufi, wasu kalmomi zan yi matin, dan kwana san kwarai ko ka sani, so halitta ne kai maka sani, shi kamar tsuntsu ne a can sama, bishiyar saukar sawa zai sani, kaga shi so baya zaɓi, ko mai kuɗi ko mai talauci. Malama kin sana dimauce, kunnuwa na duk sun kurumce, na ma da sami ya zance, kalaman ki sun sana rikice, maganar har yanzu ita ce, so da ke ba za ni iya ba.